ran daren juma'a sai ka karanta inna ɗaya na kafa 1000 sai kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad haqa qadarihi wa miqdarihi al-azim kafa 1000. to bi iznillahi za ga annabi. wannan mujarrabi ne sahihun, mun jarraba mun gani wallahi. sai addu'a ta biyu, in kana so ka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a dare na Lahadi, daren Lahadi kana so ka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba a bacci ba, ba a bayyana ba, a rufe ido, sai kai sai hamu ɗakin da ba mai ganin ka sai dai Allah kai kadai. sai kai sallan lafila raka'a 2, ta farko Fatiha kafa 1, iza ja'a kafa 70, ta biyu Fatiha kafa 1, sai ƙara yin Fatiha kafa 70. in kai sallama sai ka ɗauki tasbi, sai ka rufe idonka, sai kai zaman tahiya, ba a motsi da idanu, ba a motsi da hanaye, sai dai in hannun da zaka ja carbinka. sai ka kama karanta salatul fati, adadinsa ba yawa, kafa 200, amma kuma duk harafi sai ka dan tsaya ka ja numfashi, sai kai guda 200. to a rufe irin zaka ga annabi Muhammadu. na rantse da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan addu'ar mujarrabi ce. in dai kayi adadin ta kwana 3 zaka ga annabi a wannan rufe idan. babu wata addu'a da zaka yi wacce tafi sauki ta ganin annabi kaman wannan, wallahi tallahi. to sai addu'a ta 3 ga ta nan tana zuwa. in kana so ka ga annabi Muhammadu ka yawaita ganin sa a bacci ne ko kuma a bayyana ne, sai kana karanta innahu laqawlu rasulun karim kafa 1000 da daddare da 111. sannan kuma in gari ya waye da safe an yi sallah asuba ka karanta kafa 1000. in an yi la'asar ka karanta kafa 1000. na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya luzunci wannan aiki wallahi tallahi zai yawaita ganin annabi zahiri da baɗini, wallahi tallahi. to sai addu'a ta 4, in kana so ka ga annabi Muhammad a cikin mafarki a ranar da kake so, duk kowace rana kai iko kana so ka ga annabi. in aka yi sallar asuba sai ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra qatilati adarkini ya rasulullah kafa 500 bayan kowace sallah. in ka zo kwanciya sai ka yi 500. wallahi tallahi billahi allazi duk wannan aikin nan na kwana 3 bai ga annabi ba ya tsine min albarka. wannan aikin mujarrabi ne. sai addu'a ta 5, in kana so ka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a mafarkinka, ga addu'a mai sauki, sai dai in mutum ba zai ba. sai ka ɗauki tasbi ka yi nafila raka'a 2. na farko ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta salatul fatihi kafa 100. na biyu ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta alam nashrah laka sadrak kafa 100. in kai sallama sai ka karanta salatin annabi kafa 10. to billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana haka zaka na yawan ganin annabi Muhammadu. sai addu'a ta 6. Alhamdulillah, a nan za mu dakata a cikin wannan babi na farko. Za ku ci gaba da sauraron shi nan ba da jimawa ba. Kawai ka yi subscribing domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, and other social medias. Mun lamince maka ka je ka wannan lazimi in dai har kai wannan sharing din. Ka yi subscribing don samun sababbin shirye-shiryenmu.